sai ka shanya ni kwata-kwata ka gidawa. Ai kana ji ne, abubuwa ne suke yawa sakamakon yadda yanzu gashi kaga lamuran aikin gona dan sauƙaƙa. Shi yasa nake kuma kai gashi in na zauna majalisar taka baka bani irin labarin ko na makaranta tun da dai ko kun yi. Ka Allah sarki santsi haka tuna min da wani malami namu. Na mene zaka bani labarin zaka rika min magana akan wasu malamai ko mugaye ka faɗa min labari akan wanda abokai ne an shaƙu da su. Allah sarki. To ai shine labarin malami ka ba wani labarin malami ni kaga tafiya ta. Santsi zo mana. Ai malamai ba mugaye bane santsi. Allah ga mu da suka samu muka rika mai tarago. Amma bari ka ji da kai wannan maganar har ka tuna min da wani abokina Usman Alhaji Kabiru. Usman Alhaji Kabiru. Ai mutumin arziki ne ga in dai ko haka ne ka tabbata dai Usman Alhaji Kabiru kai baka manta kenan. Ya za in manta yayi min abin da ba zan taba manta da shi a makaranta ba. Dan ajin mu ne kud da kud. Ai ko akwai yadda za a yi. Ko? Hadda cewa mu samu guri mu zauna? Ai shine ko dai shine wani dan dogo gajere ruwan tarwatsa. A'a, santsi ko ka san shi ne? Ai ka san mu irin da tsarata yanzu sai mu iya gano shi. Kai santsi gaskiya baka san shi ba. Ai ina gaya ma babansa ba ma iya Alhaji ya tsaya ba. Sanata ne babansa. Binni ana ji da ubansa. Sanata. Ina za ka je ne? Ai yanzu haka ne zuwa zan dawo. A santsi zo ka je akwai jiya ka ce jira ka. Baka dawo ba Sabi. Zan dawo. Sabi. Dodo a lambu ga dodo a lambu, dodo a lambu abin tsoro, dodo a lambu, dodo a lambu ga dodo a lambu. Haba sarki, ko sallama a babu ka zo ka ce wani wai in ba ka kuɗi. Assalamu alaikum, yanzu ba ni kuɗi na. Kuma haka ka zo yanzu gashi ka zo kana ta tarkar nan ba ni kuɗi na. Ba su ci goyon na kuɗin. To sansi. Ina ji ɗazu muka yi magana da kai. Da safe. Da safen aka samu ɗan gona haka. A ringa Ni yanzu na walwala na abu kawai ni ka ba ni kuɗi na yanzu ba ma wannan magana yanzu kawai ka ba ni kuɗi na. Shikenan. Haka zan ba ka kuɗi na. Da ko ba su haba da safen muka yi magana nan ka ce wani ba ga kuɗin ka. A turo a ba ni kuɗi na. Abu wani sarki shikenan mutane za a yi musu gata ba ɗazu muka magana kun zo kun dawo mutane ga kudin nan an baka ka je ka dodo a lambu abin tsoro, dodo a lambu. Inda ya cuce mu akan me za a yi kidnapping din mutum ya ce zai je fitsari ya kyale shi bari in je mu haɗe da su inda duk hukuncin da zai yanke mana sai dai in yanke mana tare haba san yadda muke da mai gida akan kuɗin kamfen din nan kun kuma zo kun saki wannan mai gida laifin inda hani akan me mutum ba dabba ba za ka sake shi ya tafi ya ce zai je yau fitsari to yanzu da wanda kuɗi zan ba mai gida kuɗin kamfen ɗin to ku ɓace min wajen ku bani wani Dodo a lambu ga dodo a lambu. To kai yanzu ga wannan kaɗan taɓa. To kai menene ke damu kai? Na ga yanzu gaba ɗaya ka zo kana cikin damuwa. Ina malafi da ka zo yanzu ka haɗu da ni
mai mutunci na zuwa da matar ba. duk wannan ba wayata da aka ansa suka ce aka kira mahaifina kawo kuɗi to mahaifina a yace yake so na tabbata nan sai ya kawo musu kuma dai ba a kawo kuɗin nan ba kai gaskiya ma za a kawo kuɗin Za a kawo kuɗi. zai aiko musu da kuɗin nan Kuɗin ta yin samu biyu. amma da ka zauna To yanzu ba na nan ba in maza in je in sanar da su cewa ba a kawo kuɗi ba yanzu. A kawo kuɗi. ai ka san menene matsala nan ba ce ba da ce ta ba sakamakon ban saba irin wannan tafiye-tafiyen ba wannan din ma da ƙirin dadin na ya bani na Baka hada ce nan ba? wallahi Ka amma da ka ja mana asara. ya ma na da maka Au ina nufin ka ja musu asara. To ka zo da ka ci abincin nan. alambu gado yara na wayar gayan nan ce wanda aka kira da yansa aka kira waya gaya ma ana an san wayar wanda muka yi kidnapping din shiga kawo mana waya gaya maka haka sai dai mu amfani da sabon layuka ita ka ka an shi wayan nan ka kawo min sabon layi ka samu ka ɗau min lambar nan dodo alambu ga dodo alambu dodo alambu abin tsoro dodo alambu kowanne mutum sai ka yana dodo abin gaba ɗaya ta garmin hankali dodo alambu abin tsoro dodo alambu yanzu dai ka duba haka rannan dan fulani fa yana ciwo ya gudu ya bar shanunsa dan wajen abin nan warabi ne salat saboda dodon nan ya damu mutane ni fa dodon nan ma kwata ban yadda da shi ba ban yadda na ma ƙarya ne kawai ni ban yadda da shi ba no ado ba haka bane ba gaskiya wai abin nan ba ne ni ban yadda da wannan ai baka san da mutum ɗaya ne ya ga dodon ranin ma yanzu haka rage aka gani rabin dodon nan ne na labbun nan da ke shi din dai amma kaga rannan naga wani suka ta guje to ni ban duk gaba ɗaya labari yake kace amma ni ban yadda da shi har yanzu to ai dama haka take aboki na ma san shi abokin mu nan rannan nan ya zo na ga ni to wallahi sai ya je da shi san wannan magana amma dodon nan ma ba gaskiya bane abu ko ba gaskiya bane shi ne dodo alambu abin tsoro dodo alambu Sallar walha sunna ce mai ƙarfi, mafi ƙarancinta raka'a 2, mafi falalarta raka'a 8. Idan mutum ya ƙara akan haka babu laifi, domin manzon Allah ya sallace ta raka'a 8 lokacin buɗe Makka. Ka bauta Ubangijinka har ka samu sakankancewa da Ubangijinka. Malamai suna cewa kai ta bin Allah har ka gamu da Allah lafiya, ma'ana har rasuwa ta zo maka. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ci mana ahabbul a'mali ila Allah adawamaha wa in qalla. Ayyukan da Allah ya fi so inji manzon Allah dawwamamun su komai kankanta su. Idan an kawo manzon Allah abubuwa kamar guda 3 to sai ya dauki ko da guda 2 a kawo to sai ya dauki mafi saukin sa. Allah ya ba mu aikatawa, Allah ya ba mu ikon kwaikwaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. 'Yan uwa ga wata garaɓasa mai gwabi. Imam Ahmad yana cewa duk wanda ya mutu akan musulunci da sunna to ya mutu akan dukkan alkhairi. Zahabi ne ya fitar a littafinsa. A cikin wannan makaranta in ba ku manta ba, ana aka samu ɗalibin da ya lashe gasar jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Ina so ku sani ko kun sani ko ba ku sani ba, burin iyaye su ga sun ba wa 'ya'yansu tarbiyya da karatu. Sannan su aiki tukuru don siya wa kansu mutunci. Billahi azim daga yau sai yau kada wata ko wani sake min soyayya a cikin makarantar nan. Soyayya wata aba ce wacce take shiga zuciyarmu ba tare da mun sani ba. Ina so ki ba wa zuciyar ta amsar. Shi ne amsar soyayya ko da kuma sun haka. Dala ɗan tsaya sarkin kishi daga misali ko da ke ma kina son shi ne. Duk abin da na ƙudurin niyyar zan yi ko ba makawa sai na yi don haka duban kina tare da ni. Zancen zuwa nan nashi ina samun wasu wasi a zuciya. Me kike nufi? Na ga kina yaman ki wuce gona da iri.
Anya kuwa Zainab kina ganin da akwai adadin kuɗin da za su iya sawa a mallaki zoben da yake hannun Zayyan? Mujahid! a kullum zuciya ta tunanin ki take kuma ba da abin da take yi banda tunanin ki a koda yaushe. So kaje ka ce mun baka san Halima? Ina so ka sani na